alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Game da update da muka samu na Sweetcoin sun kawo wallet bayan app nasu da ake mining za mu ce kenan ba. Ake duk step in kai step 1000 za su baka Sweetcoin guda ɗaya wanda yake daidai da coin nasu na Sweet guda ɗaya. So abu ne da aka ɗan kwana biyu ana yi amma dai ba mu samu muka yi sharing ɗinsa ba sai yau. Wanda duk wanda yake cikin wannan tsarin wasu suna ta complain ɗin ya za su yi su yi downloading ɗin wannan ɗin su yi linking ɗin shi da account nasu. So abu na farko za ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store sai ka yi downloading sai ka yi searching Sweet Wallet. So ga wallet nan za ta baka kamar haka. Wannan gashi nan kuna gani kun san logon shine logon Sweetcoin ɗin. So sai ka danna download a wurin ka kenan. Bayan ka yi downloading sai ka buɗe open. So bayan ka yi open abun da za ka yi na gaba shine kar ka yi wannan login with Sweet ɗin nan. Ina ga saboda ba su jima da kawo wallet ɗin bane kamar baya aiki. So ko ka yi kawai zai buɗe maka cikin wancan cikin app ɗin ka na Sweetcoin ne. Wanda ba su yi register ba sababbi za mu ajiye musu link ɗin mu a ƙasan description ɗin wannan bidiyo domin su ɗauka su ma su yi register su seta Sweetcoin nasu da Pit, Google Pit yake ƙirga duk takun su taku 1000 za a baka Sweetcoin guda ɗaya. So a nan kai sai ka yi amfani da more login option. Sai ka danna I have an activation email. Ka tabbatar kana da email da ka yi register Sweetcoin ɗinka da shi. So in kana da shi bayan sun kawo ka nan ka yi gaba sai ka zo nan gashi nan suka ce wannan lokacin da ka yi register akwai mail ɗin da suka tura maka exactly irin wannan. Wannan wanda suka yi wannan ɗin shi nan. So exactly yadda ka gan shi nan haka lokacin sun tura maka shi. So sai ka yi copy mail ɗin tunda ana searching gashi nan sai suka baka option ɗin copy kana dannawa zai gashi nan ka yi copy. Shikenan sai ka je ka kan wannan ɗinka email naka gashi nan anan sai ka danna ma open your mail. Kana zuwa nan sai ka yi searching. Sai ka yi pasting note ɗin da ka kwafu a can. Gashi nan ya baka mail ɗin da suka turo maka. Kana zuwa sai ka danna nan. Wannan log into your Sweet Wallet. In ka danna shi kamar haka. So sai ka ƙara danna wannan login ɗin. In ka danna login ya kawo ka cikin Sweet Wallet naka. Kun ga gashi nan kamar yadda ni ina da Sweet guda 773.68. So kai ma zai nuna maka adadin wanda kake da shi. Sai ka danna let's start. Will crypto wannan dogon bayanin nasu shi ma ka yi next. Wannan shi ma ka yi next. To amma dai gashi nan inda suke bayani yanzu suna ba da Sweetcoin guda guda ɗaya ne in ka yi step 1000. Suka ce a nan gaba kuma duk Sweetcoin ɗaya sai ka yi taku 4568 almost taku 5000. So kun ga yanzu tun yanzu kenan mutum ya samu ya ribata da wannan wanda yanzu kun ga ana lissafin in sha Allahu a watan 12 ga watan da za mu shiga ko 13 ga watan za a yi launching ɗin Sweetcoin. Wanda ba wai an yi launching ɗin ba wai ya tsaya bane za ka ci gaba da taku suna baka Sweetcoin. So sai ka yi next. Gashi nan kun ga kamar yadda suke faɗa 19 days, 18 hours, 46 minutes and 26 seconds ne ya rage a yi launching nasa on 13 September. So sai ka yi notify me at launch. Yanzu in an yi launching nasa muna sa ran za su yi notify naka sai ka danna open wallet. Shikenan wannan ka gama creating wallet ɗinka na Sweet kenan gashi nan ga balance naka na Sweetcoin ɗinka a nan. So ka gama komi sai ka jira launching. Allah ya bamu sa'a.